Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan bidiyo namu na mai albarka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Exclusive 24 TV. Dan ka kasance ba ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna subscribe sannan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin yau shirin fa mai zafi ne da yajinsa yake tafi. A cikin wannan bidiyo namu mai albarka ta yanda za mu bayyana maka cewa wani shahararren mawaƙi mai suna Hamisu Breaker Dorayi ya shiga komar kashushuwa, wato ma'aikata 'yan sanda kenan. Sannan kuma ka biyo mu a cikin wannan bidiyo namu mai albarka ta yanda za mu bayyana maka wannan shahararren mawaƙi mai suna Hamisu Breaker Dorayi, dalilin da yasa ya shiga komar kashushuwa. Ina mai da tuna maka da cewa idan ka kasance ba kuwa cikin wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna subscribe sannan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mu dora ba tare da bata lokaci ba. Ina mai da tuna maka da cewa ka daure kai share wannan bidiyo zuwa kowane group ɗinka na WhatsApp da Facebook da kuma kowane social media da kake amfani da ita akan wayarka ta hannu. Wannan shahararren mawaƙi mai suna Hamisu Breaker Dorayi a cikin wannan sabuwar shekara mai suna 2022, inda aka kiyasi ba mawaƙi da itara kuɗi ta hanyar waga da kuma kyaututtuka da lambobin yabo sama da shi. Ka biyo mu a cikin wannan bidiyo namu mai albarka ta yadda zaka ga wannan shahararren mawaƙi mai suna Hamisu Breaker Dorayi sun haɗu tare da wannan shahararren ɗan rawa na cikin garin Kano, wato Shak, suka fitar muku da wata sabuwar waka a cikin wannan sabuwar shekara mai suna 2022. Kada ka manta dai, kada ka shafa, ka ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka cikin wannan bidiyo namu mai albarka domin samun ci gaba da ji da ganin ingantattun shirye-shirye da kuma sabbin waƙoƙi ingantattu a cikin wannan sabuwar shekara mai suna 2022. Ina dai mai daɗi tuna maka da cewa idan ka kasance baƙo a cikin wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna subscribe sannan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan kuma ka daure kai mana liking akan wannan bidiyo sannan kuma kai share sa zuwa kowane group ɗinka na WhatsApp da Facebook da kowane social media da kake amfani da ita akan wayarka ta hannu. Sai ka ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, ka sake dawowa. Mun ji daɗin zuwan ka cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Exclusive 24 TV. Ka sake dawowa, mun gode, muna jin daɗi. Kada ka manta dai, kada ka shafa, ka danna subscribe din sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa sannan kuma sai kai share sa zuwa kowane social media